sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Ya rabbana sallim ala Muhammad bin Abdullah da alayansa masu kula, sahabbai ni ba zan bar su ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Ban san rai ummi ya ruku ba, na baka shugaban shugaba, na zo yaban ka zan jaraba a karba fadan halinmu ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Shi ne wanda ya fitar da mu tun kafin a samar da mu, duk mafita ya sanar da mu, kuma har muka zo bai bar mu ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Tun farko annaba Adamu da hasken ka ne ai ya samu, sannan an ka samar da mu, nan ma sidi bai bar mu ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Shi ya ja jirgin Nuhu ya tafi a tufana kamai tallafi, Yunusa a can ciki na kifi, domin kai ne bai halaka ba. Musa da kai yayi tawassuli, kamai gata ya adali, samudawa duk rashin hankali nasu ba su cimma burinsu. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Yusuf kai ka fitar da shi cikin rijiya aka san da shi, kurkuku kai ka tsallakar da shi, shi ma bai bar shigifar ka ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Namaruzi ya yi shirin hallaka Ibrahimu mai ɗaukaka, sun sa shi wuta za su babbaka, nan ma baka kyala kalilu. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Isma'il kai ka mai agaji, an ɗaure shi har ya gaji, fansar ragon nan dai kuji, fansa ne dan zuwan shugaba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Yaɗa sannu barka da yau, jiya kai sarkin masu kyau, yau ma na zo na sun kuyi da sau, assalamu alaika ya miji tafa. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina begen ka ba. Bawanka ne fani tuntuni, domin ka an ka samar da ni, yadda ka so za ka yi da ni, bani da zaɓi shugaba. Ya ɗaha sayyidul anbiya ba za na daina
na iya a duk yanayi, idan na sake kawa za na yi, ban san wani in ba sidi ba. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Gaban wanin ka fasilci ne, kaunar wanin ka ko shirku ne, biyar wanin ka azabu ne, da'iman musai ya almaji ta. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Ke zuciya mai ya dame ki ne, kike kallon hawan nafsi ne, ginin da kika yi na rushe shi ne, ki kyale ni in na bai shugaba. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Yarda hijabai na barbaje, ya zam ambatan ka gida da waje, karin komai ko a gurguje in ba a cikin sha'anin ka ba. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Ya ikiwani ma assalam, ɗan nasarawa ne na malam, Rabi'u jikan al'imam da alfalaki jinin shugaba. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Mai sulki masu da kwale-kwale, mai tara matafi razali, na zo wajen ka yayan Ali, na san ba zan taho babu ba. Ya ɗaha sayyidina anbiya, ba za na daina begen ka ba. Yaɗa sayyidil anbiya, ba za na daina begen ka ba. Ya ɗaha